waje shehu yake zuwa a farko. Shehu Saminu a ballo dufi rabbana anunko. Shehu Saminu ne fage na kumallo a bani koko. A makaka a kawo wasali da ɗan kurefa. Shehu Saminu mu ba mu gudu ba mu ja da baya. Shehu Saminu maza dan Usman zulma rufi kun gagara da san shewa ƙauyuka da birni. Shehu Saminu a muje malam Tijjani. Shehu Saminu aya inna ni mama tarani. Shehu Saminu oh inna ni mama tarani. Shehu Saminu aya inna ni mama tarani. Shehu Saminu muradi kai ne ka haukata ni. Shehu Saminu a muje sama dodon mahassadana. Shehu Saminu Shehu Saminu dodon mahassadana. Shehu Saminu idan an yo kulla an jefo sai ya ce anan ba wani mai na kasta ɗana. Shehu Saminu wayo Shehu Saminu na. Shehu Saminu ni dai ga farin ciki na. Shehu Saminu masoya kuji ni baga ubana. Shehu Saminu cikinsa nake safiya da kwana. Shehu Saminu da himmar ku ba za mu faɗi kas ba. Shehu Saminu kusan zaki bai kalar kare ba. Shehu Saminu masoyan annaba ba na biza da Shehu Saminu ban taba jin ya zagi wani shi ba. Shehu Saminu majalisa bai da ita kara duba. Shehu Saminu bai rayu cikin masu ya fice ba. Shehu Saminu shi bai san makiyin shi na yi mashi wani abu ko kaɗan fice wancan ya yi man daɗai ba. Shehu Saminu da hannun wani ban yi lalube ba. Shehu Saminu ina da uba ba shege na zo ba. Shehu Saminu kwarai mai karamin uban gida zai sha wahala uban masu gida nake da shi fa. Shehu Saminu na zauna shebe gano gari ba. Shehu Saminu ashe gadan umma dole sai abba wansa ban ji mai ja muku ya gama da lauba. Shehu Saminu a beran can na yi man burunju. Shehu Saminu barawan da kake kira mazuru. Shehu Saminu ashe shawo ne ke tabar nan yan uwa da an zaune ce su ana sun yi. Shehu Saminu wure ta kai ba ta fita ɗanɗa. Shehu Saminu barai na ji waɗansu na ta gada. Shehu Saminu ana iya tsaya ashe akwai wani al'amarin wahaini yake tafiya da sanda. Shehu Saminu ana yi adade da gaskiya ba. Shehu Saminu mu dan koma baya mu yi duba. Shehu Saminu Shehu Saminu zakiri ne samartarsa ku bincika cikin haka ya daga zuwa ga tsufa. Shehu Saminu da dattijo muke tawassali fa. Shehu Saminu da jinsa muke ji muradu mu fa. Shehu Saminu ciki muka kare a zahiri fa zuwa bani ne a awwal akir muna ciki fa. Shehu Saminu a kona gari sai bakar ashana. Shehu Saminu ta yaya zan kona ke gari na. Shehu Saminu a baka mu nake wa yabo na ba mai zuwa ya man ban gishiri na ba kamanda. Shehu Saminu Allah wadaran nafsu kun ga turfa. Shehu Saminu na shewa ke ce mahaukaci fa. Shehu Saminu ashe haukata tana da lasisi mana a tunda cikin rabbu na yi tauba. Shehu Saminu in ya siya gaskiyar batuna. Shehu Saminu khalifa ruhin da ke jikina. Shehu Saminu ashe ba ni ne nake ba kuke yi da'iman yaran baba ba shi yake yabo ba. Shehu Saminu abada disi da al'amini. Shehu Saminu aya mama mukaddama gare ni. Shehu Saminu ku ne kuka zama garkuwa gare ni uwar da'ira Allah shi da lafiya da kwana. Shehu Saminu aya sayyada umida. Shehu Saminu sidiya wallahi kun yi rada. Shehu Saminu maman dadi adu maryaman kone sarmadan iyalan shana kuma nagada. Shehu Saminu mukaddam sarkin gida muje dai. Shehu Saminu akwai ruhi majanunu dudai. Shehu Saminu akwai da'iman cikin dukkan aikin Yakuba gafa na gamba doku taso. Shehu Saminu akwai Fatima maman umma hani. Shehu Saminu da me zuga gishi na udayani. Shehu Saminu mukaddam kebi Abuja ya kama madogara sabuwa da mukaddama anan ma. Shehu Saminu ayo abuwa yan uwa masoya. Shehu Saminu ado ga jiki ne a sanya kaya. Shehu Saminu muna tuba yan uwa masoya gana ku yaran baba masoyin aba na fisa. Shehu Saminu